wasu mazajen kuma suna da rashin amana. Mun fahimci kai ka san cewa mata ba sa son kishiya ko sai kuma ka karbi arzikinta kuma ka je ka yi aure. Kaga wannan ai a zahiri aikin kirki ne, saboda an yi amfani da kuɗinta an ka kawo mata aka auri mace. Kaga wannan babban arziki ne, kuma ladanta wurin Allah ban iya in sani nawa ne wallahi. Saboda me yasa ta bara an fidda wata ko daga zawarci ko daga rashin miji, yanzu ta zamanto tana da miji, ba ta da wanda ke ciyar da ita, yanzu an waye gari cikin inuwanta ana ciyar da ita. Ba ta da lafiya, ba ta da kuɗin zuwa hospital, dalilin hasken kuɗinta ya sa ana abin nan. Wannan a zahiri ba ƙaramin gara ba san lada ba ne. Mijinki ya karbi kuɗi wurinki ko da dabara ne ya je ya yi aure, wallahi inda kyakkyawar niyya ne ina tabbatarwa shiga aljannan ki sai dai baki mutu ba. To amma ka san matanmu ba sa yin wannan. In sun gano cewa da kuɗinsu ne, wallahi tallahi ka yi shiga uku. Kuma wannan abincin amana ne, saboda ka san ba sa so ko? Kuma ka yaudare ta ka karbi kuɗinta sai ka je ka yi aure. Gara ma ka faɗi mata. Akwai wani garin ga, an yi wani garin ga. Ita ta so shi ta auro shi. Tana da kasuwanci ne, tana zuwa ƙasashe tana zuwa. Karshe ta ce tun da kai na aure ka, muna tare, kai kuma ne namiji. Ni bari in zauna in ta duban shago ko? Kai ga jallin tafi. Duka fa cikin me? Cikin kudin abin nan. Sai wani ya sata, ka san kuma shi. Akwai ‘yan leka asiri, baka sa su ba suna baka leka asiri. Sai wani ya ce kunninki nawa? Ai ga abin da ke abin nan. Har ta je da ita apartmentin da ya kama, suka leka ta koro gyare-gyaren da aka yi, ba ta ce komi ba. Da ta bari ya zo ta karbi kayanta kakaf, shi ya ce to ta sallame shi, dakin da ya je ya hayan nan ya je ya aure sa ciki. Kaga wannan cin amana ne. In ma da yanda zai yi hakura ko, ka san bakin mutum tsauri, da ya hakura har lokacin da aka yi ne, har lokacin da ya yi aiki ya samu nashi, lokacin sai yi abin da zai yi, bayan da za ta yi. Ai shi ma ya je ya zo, shi ma aiki ne, ya samu nashi rabu sannan ya yi. Amma kai kana fidda kuɗinta kai kana yi, kaga wannan cin amana ne. Kuma ba mace ko cikin kaba aka haife ta ba ta yadda wai ka ɗauki kuɗinta ka auro wata. Ba da kuɗinta ba ma ta maka sababi, ta maka mi sababi. Me yasa? Yara ne baka da shi, ko dai kwanciyar ban iya abinci ba ne, ko dai ban maka wanki ne. A'a, to ai ba don wanga musulunci ya ce a yi 2, 3, 4 ba, ko dai? Amma ita wannan fa za ta jero, kuma ta je wurin kawayenta, wallahi ban san abin da yasa yake so ya kare mata ba, ban sani ba. In yara ne Allah ya baka, in abinci ne alhamdulillah kana faɗi ma abokanan ka na iya abinci, in kaza ne na iya, in kaza ne na iya. To ban san me ke faruwa bane. Kan shi fa kawai wai ta yi sababi yasa mijinta zai kara. Ya ke bawar Allah, duk abin da kika lissafan gaba shi yasa musulunci ce a yawo ba. Babban matsayin a yi shi don Allah, kuma umarni ne na Allah. Sannan na biyu kuma matan kuna da yawa cikin system. Ka san duk lokacin da kaya ya zo gari, in yana da yawa sai ya karya farashi ko? Ko ba ka bane? Yanzu don Allah farashin mata ya je kasa ko bai je kasa ba? Ya je kasa. Me ya kawo? Yawan sunna. Yanzu don Allah ya yi kamata yi. Nin tsakani da Allah, kowane stage akwai matayensu, kuma kowane stage tsakanin matan da mazan 70-30 ne.
mazan 30 matan nawa 70. To mu doke shi mazajen wannan level nan 30 nan sun aure 30 of the 70% nan ya saura nawa, ya saura 40%, ya saura 40%. To 40% nan yanzu mazajen nan da su suka yi auren nan fa ba su bane, yanzu su wannan suna nan ba su yi aure ba, sun zo har sun kosa, sun fi 30 years, sun fi 35 years. Yanzu tsakani da Allah new generation da za su zo nan su za su aure su yanzu shega wanda suka wuce bayan nan masu 60 years 55 years 70 years nan su za su dawo kuma baya su ɗauki masu mi, kaga mai 70 years dole ne mai 30 years ta amince ya yi mi ya aure ta, mai 35 years ta yadda ta aure mai 75 years mai 80 years, saboda wannan levelin su nan dai shi ma yanzu yana ganin bari ya koma baya ya doki yar shila mai 18 years 19 years 20 years 21 years kaza years. A shaida ce wannan levelin nan aka samu 30% nan kowa ya yi aure uku nawa zai saura? Da wannan levelin sun nan mata sun kare, mata sun yi ne sun kare, har ma suna neman su kara, saboda an yi biyu an yi uku an yi hudu. Wannan shine hikima. Balma nan gaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ba ta tashi sai an yi wani ranan da yake namiji guda sai ya ajiye mata 50. Namiji guda da ce mazan duniya kakaf za a kidaya kowa namiji guda a bashi mata 50, duk kowa ya samu 50 kuma matan su yi ne don Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yace la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. don Allah ku ta doko akwai bismillah. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Hello. Shi yasa yanzu ya kai matsayin da yake matan su za su dinga ba mazajen su shawara in kin ga cewa mijinki na da hannun shi na da nauyi. Kaga da yawan matayin nan abin da yasa ba sa son mazan su kara wallahi saboda gado ne. Wallahi ba addini nake gaban su ba, saboda me gado babban burin su, balle in mai shin mai annu da shuni ne. In ba haka nan ba talaka ya ajiye mata 2 mata 3, kice mai kuɗi wanda koda 10 aka ce ai zai iya, kice masa ya tsiya kanki kawai. Dan Allah kin yi adalci? Kin so wa ƴan uwayenki irin abin da yake so wa kanki? Haba. Dan Allah ku ji tsoron Allah, ku duba tausayi. Wannan fa ina maganan ƴan mata kenan, ba mu zo kan duniyan zawarawa ba. In za mu bude kofan zawarawa sannan, domin yanzu tsakanin budurai da zawarawa 40-60 ne. Su wane ne 40? Zawarawa. Su wane ne 60? Budurai. Don Allah gabun da ke tsakanin su ba 20% ba ne. Kuma fa zawarawan kuma suna tasowa ne. Domin kowane yiya in an yi aure dari, to kamin da following yiya kuma an samu drop out kamar 20%. An samu mai drop out. After 2 years kuma an samu mai 10% kuma ya drop out. Rayuwan haka yake. To yin sunnan wa zai je ɗauko su tsakani da Allah. Dan Allah iyaye, dan Allah iyaye. Shi yasa ni ina ba da shawara, hatta samari ma da bai taɓa aure ba zai iya aure bazawara. Mun fahimci. Kaka zamna lalle sai budurwa, a'a. Za ka yi ka aure in dai akwai soyayya tsakaninku. Ai da muka yi bincike yanzu zaurawan da ke cikin system ka fahimci masu shekara daga 30 years zuwa sama yanzu haka maganan gada nake ika abin nan 45% ne. 55% daga 30 years zuwa kasa ne.
kasa kuma ba kowa ya zama kuma ya duba daga wanda ta haifu ɗaya da wanda bata haihu ba sai wanda ta haifu biyu ba za su wuce 18 years zuwa me ba zuwa 30 years ba za su wuce wannan abin nan suke da yawa cikin system kuma kowa ya duba gidan shi kowa ya duba me gidan shi irin manyan matan zaurawan nan za ga in ta abin nan majority za ga iya mazajen su ne suke mi suka mutu suke abin nan Allah ya sa mu dace subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk bari taimakon button to wanda ke so ya taimaka zai taimaka kan 0246 854 859 0246 854 859 lambar taimakon na 0246 854 859